Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Fauziya D. Suleiman, shugaban kungiyar Kaddace Community Foundation. Kamar da kuka sani muna buɗe accounts Instagram suna rufewa, Facebook suna rufewa sakamakon posting da muke na marasa lafiya cewa muna karya ka'idojinsu da suka saka. To abin da yasa da gaskiya a zuciyata ma na ce za mu haƙura da harkar nan ta marasa lafiya in ci gaba da harkoki na tunda ina da accounts ɗin da an rufe min su, wanda account ya ne tuntuni da na buɗe da dukkanin wani rayuwa ta yake kai. To bayan an rufe min na farko na ƙara buɗe wani wanda mun fara tara followers sun kai kusan 40,000, to shi ma sun kuma rufe sakamakon poster na wani yaro da muka yi mai ciwon cibiya a waje. To irin wannan abubuwan da ko da ba mu daina ba dole za mu san yadda za mu yi, amma yanzu ina roƙon al'umma su taimaka su following ko kuma su mana sharing wannan sabon page da muka buɗe, domin wallahi muna da marasa lafiya da suke kan layi, wallahi sun fi mutum 100 mabukata. Wallahi su suka sa ni ma na ji sha ba zan iya haƙuri ba, dan yanzu a haka a yau na ba wasu da yawa haƙuri. A jiya akwai ta baiwa Allah wallahi ta rasu da ake neman kuɗi da za a mata CS. To sai muka ce su yi haƙuri account, banda account ɗin da zan iya posting ɗin su na Instagram wanda kusa anan muke samun taimako. To yau da safe sai aka ce mu baiwa Allah nan ta rasu, wanda abin ya tayar min da hankali, shi yasa muka ce kawai bari mu haƙura tunda Allah ya sa wannan shine hanyar da yayi mana ta taimakon al'umma, to za mu haƙura mu ci gaba da yi. Saboda haka da Allah ina roƙon al'umma wanda ya ga wannan bidiyon nawa a taya mu reposting. Akwai sabon account da na bude a Instagram page ina mai suna Fauziya D. Suleiman, username din kuma Fauziya D. Suleiman 2, username din Fauziya D. Suleiman 2, main account din kuma shine Fauziya D. Suleiman. Mun bude al'umma dan Allah ku mana share, ku taya mu share, ko a samu wanda suke taimakawa su gani su ci gaba da taimakawa al'umma kamar yadda suka saba. Assalamu alaikum, nagode.